komai girman bashin da ake binka akwai ranar da za ka biya, amma bashin mahaifi bashi ne da ba za a taɓa biya ba har abada. Bashin kuɗi ana ƙirga shi ne da lamba naira kaza ko kwabo kaza, amma bashin mahaifi hana ido bacci ne domin kai ka samu bacci a cikin nutsuwa. Baƙar wahala ya sha domin kai ka huta, tsufa ya runguma domin kai ka samu samarta, bayansa ya lankwashe ya duka domin kai naka bayan ya sha wahalhalun da ba zai taɓa faɗa maka ba, ballantana ya nemi godiya. Da me za ka biya zuciyar da ta rayu ba don kanta ba sai domin kai ka rayu? Da me za ka biya shekarun da ya sadaukar domin kai ka zama mutum? Duk abin da ya yi maka baya jiran ka biya shi. Soyayya ce ta sa ya zaɓi ya zame maka garkuwa a lokacin da kake cikin rauni, ya zame maka ƙarfi a lokacin da kai ba ƙarfi. Idan mahaifinka yana rayu ka girmama shi, idan ya rasu ka yawaita masa addu'a.